أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. باب انتظار الناس قيام الإمام بالعامل. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر. jiya ba mu karasa shi ba a cikin khurujin nisa'i ilal masajid bil laili wal ghalasi a cikin sa حدثنا عبد الله بن موسى حدثنا عبد الله بن محمد babu to na'am to anna salamata zaujan nabi sallallahu alaihi wasallam hakika na salama mai ɗakin annabi sallallahu alaihi wasallama akhbarata ta ba ta labari inta hindu bintul harisi annan nisa'a hakika mata fi adin rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kunna sun kasance iza sallamna idan suka yi sallama suka idar da sallah minal makatubati daga sallah ta farilla kumna to su mata sai su miƙe su tafi zuwa gidajensu wata bata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai ya zauna wa man salla minar rijali da kuma waɗanda suka yi sallah tare da shi daga mazaje masha Allah gwargwadon yadda Allah iso na lokaci fai za kama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya miƙe to kama rijalu su ma maza ragowar mazaje duka baki ɗaya kowa sai ya miƙe ya tafi gida an gan shi حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك وحدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن أمرة بنت عبد الرحمن نعم أنا عائشة قالت أرويتو دكنا عائشة تشي إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي الصبح والله حقيقة من زن الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي ينا صلى أصباحي ويصرف النساء متوفيات بمروضهن sai mata su juya su koma zuwa gidajensu suna yafe da mayafansu ما يقرفن من البلس ba wanda igane su saboda duhun dare shi kullum in muka zo nan sai mun ɗan yi bayani mutalafi atin bi murudihinna suna yafe da mayafansu saboda yanzu an kawo wani mayafi da ake ce masa hijabi wanda an ɗauke shi kamar shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama shi mata annabi sallallahu alaihi wasallama suka lullaba ko shi matan sahabbai suka lullaba wanda ko ba haka bane shi abinda muka sani alqur'ani abinda muka sani a hadisi kamar yanzu shine mayafi shi muka samu iyayenmu da kakanninmu da mu ma lokacinmu mayafin muka sani daga baya bai fi shekara 25 zuwa 30 ba aka shigo da wannan abin da ake ce masa hijabi mata suke sakawa kuma ya zo da illoli da dama da gasken gaske babu abin da ba a aikata idan ya zama aka yi rashin sa'a mace mai ha'inci ce
to babu abin da ba za ta yi ba. A shiga kantina a yi mutane sata, a ɓoye kai, a shiga gurare a dinga aikata baɗala ana ɓuya. To duk abin da kaga musulunci ya zo da shi to shi ne ya fi zama maslaha. Abin da muka sani, ya ayyuhal nabiyu qul li azwajika qul li nisa'ika azwajika wa nisa'il wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya matayanka da 'ya'yanka mata da matayen muminai su matso da su kusanto da mayafansu izuwa gira idansu, su yafa mayafai kuma su janyo shi yadda zai rufe musu girarsu, yadda zai zama wurin da za su dinga taka nan za su dinga gani. Kuma ubangiji maɗaukakin sarki ce cewa wannan shi ne ya fi kusanci, idan suka yakan babu wanda zai gane su. Kuma kullum muna faɗa, wannan shi hijabin aro shi aka yi daga wajen kirista, kayan kirista ne ba kayan musulmi ba ne. Mata kirista masu hidima a coci, idan kuka kula, wannan kayansu ne, mayafinsu ne, mayafin kiristoci ne. Musulmi suka aro shi daga ƙarshe-ƙarshen zamani suke amfani da shi. Kuma ta a Saudiya in aka je harami, duk macen da za ta zo ta wuce da mayafi irin namu na sunna ɗin, za ta wuce ko kallonta ma masu tsaro ba za su yi ba. Amma in dai mace da wannan hijabi ne za ta shiga, sai masu tsaro mata sai sun je sun bincike ta, sannan za su yadda ta wuce. Saboda inda ake aikata laifukan a nan, a can ma haka suke aikata laifukan. Mace za ta zo ta shige kai tsaye in dai yafa take da mayafi. Amma idan wannan hijabin ne ta zo da shi, to sai mata sun je sun duba ta, sun caji jakarta, sannan za ta shiga. Kuma ballantana ma kuma a ce niqab, wannan kwata-kwata ma mace ne niqabi ma ba za ta kusanci ma harami ba. Kuma a shari'a ma, idan mace ta yi ɗawafi da niqabi ba ta da ɗawafi, saboda kwata-kwata shari'a musulunci ba ta yadda da irin wannan kayayyakin ba. Ba kaya ne na musulmi ba. An zo an samu mutane ana kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an nemi lallai karfi da yaji sai an karkatar da su, an karkatar da fahimtar mutane daga abin da suka samu na iyaye da kakanni da kakannin kakanni har zuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wata irin mummunar fahimta. Gashi dai yanzu mun karanta, suna yafi da mayafansu, ba suna sanye da wani abu mai kamar babba da jika ba. akwai ragowa hadisi. حدثنا محمد بن مسكين حدثنا محمد بن مسكين قال حدثنا بشر بن بكر أخبرنا الأوزاعي حدثني يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة الأنصاري عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زان الله صلى الله عليه وسلم يجي إني لأقوم إلى الصلاة والله حقيقة ni lallai zan miƙe zuwa sallah وأنا أريد أن أطول فيها. kuma abin takeici yanzu duk wanda ya fito misali ice zai hana wannan abin nasu, to sai a ce suka yake ga musulunci. Shine babban abin takeici. Yanzu waɗanda suke wato ma'aikatoci da masana'antu da makarantu, irin ta'adin da matan waɗanda suke irin wannan shiga suke aikata ya ɓaci.
to sannan duk wata hukuma ta yankura ko hukumar makaranta ko wata hukuma ta ma'aikata ta yankura za ta hana, to sai a ce yaƙi take da musulunci. Shi ne babban abin takaicin, ba san cewa wannan kayan ba shi ne musulunci ba. Sai a zo an sa rigar musulunci, ana cutar musuluncin, ana ɓata sunan musuluncin da musulmi da shi. Na'am, zan miƙe zan muku sallah, amma ta koyawa ce, ba sallah ce wacce take ta farilla ba. To annabi sallallahu alaihi wasallama kenan shine yake ba da wannan hadisin cewa wallahi ina tsayawa na yi limancin sallah kuma ina so in tsawaita a cikin sallah, sai na ji kukan ƙaramin yaro, sai in takaita a cikin sallata saboda ba na so na kuntata mahaifiyarsa, saboda bilmuminina ra'ufur rahim ne. Da ya ji kukan yaro, to shi kenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ja gajejjerun surori, sai ya takaita a yi sallah hafifiya sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن أمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت أرويته دكنا عائشة الله يداغري تتشي لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riski zamanin da mata suka tsirai da abin da suka tsirai na bid'a, da ya hana su fita masallaci, kamar yadda aka hana matan banu Isra'ila fita wajen ibadarsu. Sai na ce da Amratu, su matan banu Isra'ila an hana su zuwa guraren bauta ne? Sai ta ce to sanu sai babu salatin nisa'i alfar rijali, yana shi ne jiya aimi bayani akan wannan din, an faɗi maganganun yadda su tun da kanta ita na Aisha din, kuma na san ma kada mu gaggawa, za mu zo wajen insha Allah. Na'am, babu salatin nisa'i khalfar rijali, babun bayanin sunnan mata su yi sallah a bayan mazaje. حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة رضي الله عنها قالت arwato daga na Ummu Salama da ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya sallama ya idan da sallah ta sa, sai mata su miƙi su koma gidajensu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idan da sallamarsa, sai ya ɗan zauna lokaci kaɗan a mazauninsa wajen da sallah gabanin ya tashi. Shekaran jiya maka bayani cewa wannan zaman da ake yi, Abdullahi bin Abbasin ya ce zikirin la ake yi, zikirin jami'i, kamar yadda muka karanta shekaran jiya. Ya ce muna gani Allah ne masani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin haka ne dan mataye su koma gidajensu kafin fitowar maza. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن إسحاق بن عبد الله عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم في بيت أم سليم. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya salla a gidan musulmi. Sai ya ce shi Anas bin Malikin kenan, sai ya tsaya
da shi da wani maraya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. وأم سليم وخلفنا na ummu sulaimin kuma ita kuma tana bayan mu, shine sunnar wato mata su bi maza sallah, su ne a ƙarshen sahu. باب سرعة صراط النساء من الصبح وقلة مقامهن في المسجد. Babin bayanin sunnar gaggawar ko mata izuwa gidajensu daga sallar asbahi idan aka yi da ita, da kuma bayanin karancin zamansu a cikin masallaci. حدثنا يحيى بن موسى حدثنا سعيد بن منصور حدثنا فليح عن عبد الرحمن بن قاسم عن أبي عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama كان يصلي الصبح بملس. ya kasance yana sallar asbahi da duku-duku, wato duhun kafin haske ya fashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallar asbahinsa. فينصرف نساء المؤمنين Sai muminai mata su koma gidajensu, لا يعرفن من الغلس ba a gane su ba saboda duhun dare. أو لا يعرف بعضهن بعضا. Shakka ce ta mai ruwaya, ko kuma shashinsu baya gane shashi, su kansu ma matan ba za su iya cewa wannan wance ce ko wancan wance ce ba. باب استئذان المرأة زوجها بالخروج إلى المسجد. Babin bayanin halaccin mace ta nemi izinin mijinta don ta fita izuwa masallaci. حدثنا مسدد حدثنا زيد بن زريع عن معمر عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم Arwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama, إذا استأذنت المرأة أحدكم فلا يمنعها. idan mace ta nemi izinin mijinta ko kuma ta nemi izinin ɗayanku za ta je masallaci ko kuma za ta fi wata larura, to kada ya hana ta idan ya amince da cewa babu wani abu mummuna da zai afku, kamar sada zumunci, misali ko zuwa asibiti duba lafiyarta, ko kuma duba iyayenta yayin larura, ko 'yan uwanta na zumuncinta, ko kuma dai wani abu makamancin haka. To in dai aka tabbatar da gaskiya abun, kuma aka amince da cewa babu wani abu mummuna da zai faru, to zai iya barinta ta fita ta je. حدثنا يحيى بن قزعة حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance dan yayi sallama, قام النساء حتى يقضي تسليمه. sai mata su tashi su koma gidajensu lokacin da ya idar da sallamarsa. وهو ينقص في مقامه يسيرا Yana zama a wurin sallarsa ɗan lokaci kaɗan قبل أن يقوم. gabanin ya tashi. قالت نرى والله أعلم Ta ce, ina gani amma Allah ne masani. أن ذلك كان لكي ينصرف النساء. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin haka ne don mata su koma gidajensu, قبل أن يدركهن الرجال. gabanin mazaje su riske su. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. كتاب الجمعة. Wannan littafi ne da yake bayanin hukunce-hukuncen sallar Juma'a. باب فضل الجمعة لقول الله تعالى إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Wannan babi kenan da yake bayanin wajabcin sallar Juma'a, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki idan aka yi kiran sallah na ranar Juma'a, malamai sun yi saɓani daga min ɗinnan min yawmin juma'ati, amma abinda
kunzuman malamai suka taɓa a kansa shine kira na biyu, lokacin da idan aka yi kiran to shi kuma liman zai hau mambari, to shine ake faɗar haka, to a yi gaggawa zuwa sallah shine zikirin lahi ɗin, a yi gaggawa zuwa sallah, a bar saye da sayarwa da dukkan wani motsi in ba na sallah ba, ko aiki ne ko wata sana'a ce ko menene, inda aka yi wannan kiran na biyu lokacin da liman zai hau kan mambari, duk wani motsi ya haramta in dai ba na sallah ba. Wannan shine yafi alheri a gare ku idan kun kasance kun san haka din, to ku aikata. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد أن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج مولى ربيعة بن الحارث حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم Hakika ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama يقول نحن الآخرون السابقون يوم القيامة yana cewa mu ne na ƙarshen al'umma daga cikin al'ummatai, as-sabiquna yawmal qiyamati, mu ne kuma na farkon tashi ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda shine na farkon wanda ƙasa za ta tsage gabaransa ya fito, idan ya fito sahabbansa sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da suke kwance ɗaki ɗaya su tashi, sahabbansa da suke baki'a ya je ya taso su, sahabbansa da suke ma'ala Makka kenan a taso su, sahabbansa da ke sassan duniya a taso su, sannan waɗanda za su biyo ba gabaki ɗaya sai mu al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama, sai mun riga kowace al'umma tashi. Sai dai su sauran al'ummatai an ba su littafinsu ne tun gabanin abamu namu, sannan wannan rana ta juma'a ita ce ranar da Allah ya wajabta wa Yahudu da Nasara su ibada a cikinta, sai suka sassaba a cikinta suka ƙin ibada a cikinta. Amma mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya shirye mu, duk ragowa al'ummatai mutane masu bi ne a gare mu. Yahudu gobe ta su ce Asabar, Nasara Kirista jibi ita ce ta su Lahadi. Saboda haka ka gani mu abinda muka sani Juma'a ita ce ta musulmi. Gashi Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana kirari cewa baiwa ce da Allah ya bamu. Amma Asabar ta Yahudi ce, Lahadi ta Kirista ce. To abin tambaya nan me isa musulmi suka dinga yanzu a zamanin nan suke fifita su yi ɗaure-ɗauren aure Asabar da Lahadi? Me yasa? Mu abin da muka sani lokacin iyaye da kakanni, wato har kunya nake idan na ce iyaye da kakanni, wai mu ma mun zo lokacin da za mu faɗi magabata, wai har mun zo lokacin da za mu faɗi magabata. Abin da aka sani Alhamis ita ce ake komai na biki, daure-dauren aure ne menene tun daga hudowar rana har zuwa faɗo har dare. Ko bazawara ce za a ɗaura mata aure, to ran Alhamis ne bayan isha ake yi. In ba a samu wannan ba to ranar Juma'a shine ake yi. Amma yanzu an kusan ma mancewa da magana ɗaura-ɗauren aure ko sha'anin biki ranar Alhamis, kuma har tariya ma za a kai amarya ɗakinta duk ranar Alhamis ne. Yanzu ya zama tarihi, an ɗauki Asabar an ɗauki Lahadi, shi yasa mutane kullum suna ta kuka aure ina yawan mutuwa. To ba a bai sami kyakkyawan foundation ba, gini yaushe zai zauna.
ai idan gini ya samu kyakkyawan foundation to shine zai gini ya kwari ya zauna. Ina daga tushe wannan yawan mace-macen auren, amma malamai masu bincike-binciken na duk an ijima'i akan cewa duk auren ma da aka ɗaura shi ran asabar to ƙarshensa baya kyau. Har dama-dama suka ce watakila ko lahadi shi ne ɗan dama-dama, amma asabar ƙarshen auren baya yin kyau, saboda ba ranar mu bace. Ranar mu ita ce juma'a, a fifita ayyukan alheri a cikin ran juma'a, ita ce ranar mu. babu fadlil ghusl yawm al-jum'ati wa hal ala sabi shurun yawm al-jum'ati aw ala nisa'i. Wannan babu kenan da yake bayanin falalar ranar juma'a da kuma shin sallar juma'a ta wajaba kan karamin yaro ya halarce ta, kuma shin ita juma'ar ta wajaba akan mata. حدثنا عبد الله بن يوسف وقال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حقيقة منزل الله صلى الله عليه وسلم يأتي إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. idan ɗayan ku zai zo sallar juma'a to yayi wankan juma'a, to shi wannan wankan wajibi ne, kuma idan wajibi ne ya wajaba akan ƙananan yara, kuma ya wajaba akan matan, kuma ya wajaba akan mutum ma ko zai zo sallar juma'a ko ma ba zai zo ba, menene hukunci? To malamai dai suka ce wannan wajabcin wujubi ne, wujubin sunani, sunna ce mu'akkada. Idan aka ce wajibi ne lalle mutum yayi wankan juma'ar, to ya zama idan bai yi wankan bai ji ya sallar juma'a ba shi da juma'ar kenan. Kuma in ya zama wajibi ne akan kowa, to ya zama da wanda zai zo masallacin da wanda ba zai zo masallacin ba dole sai ya yi wankan juma'a. To saboda haka malamai suka ce wujubu sunani ne, sunna ce mu'akkada. حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال أخبرنا جويرية بن أسماء عن مالك عن الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابن عمر رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب حقيقة سيدنا عمر بن الخطاب بينما هو قائم في الخطبة يوم الجمعة yayin da yana tsaye lokacin halifancinsa yana huɗubar juma'a, إذ دخل رجل من المهاجرين الأولين kawai sai wani mutum daga cikin muhajirai na farko ya shigo cikin masallacin, من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. فناداه عمر Sai sayyidina Umar yana cikin huɗuba sai ya kirawo sunansa, نعم أية ساعة هذه ya ce da shi yanzu ƙarfi nawa, قال إني شغلت sai yanzu ka zo masallaci. Sai ya ce ai waɗansu abubuwa ne suka shagaltar da shi aka yi makara. نعم فلم أنقلب إلى أهلي حتى سمعت التأذين Ya ce ban samu komawa gida ba, kawai sai na jima ana kiran sallah. نعم فلم أزل أن توضأت Babu abin da na ƙara, duk abin da nake kawai da kiran sallan nan sai na bari sai na yi alola. وقال والوضوء أيضا Ya ce laifi na biyu, نعم alola ma ka yi ba ka yi wanka ba. وقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر بالغسل Hakika ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da ai wanka ranar juma'a. نعم حدثنا Wannan ya nuna cewa idan liman yana hudu ba, to ina da damar da zai amur bil ma'arufi wannan anil munkari, ba zai bata masa hudubarsa ba. حدثنا عبد الله بن يوسف وقال أخبرنا مالك عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce غسل يوم الجمعة واجب على كل معتلم wankan juma'a wajibi ne akan duk wani baligi wanda yi mafarki. باب الطيب للجمعة babin bayanin sunnar shafa turare ranar juma'a. حدثنا علي بن عبد الله بن جعفر قال حدثنا رمي بن عمارة قال حدثنا شعبة عن أبي بكر بن المنكدر قال حدثنا عمرو بن سليم الأنصاري قال أشهد على أبي سعيد na'am قال أشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم na shaida cewa lallai hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama قال الغسل يوم الجمعة واجب على كل معتلم wankan juma'a wajibi ne akan duk wani baligi shine mutalimin din wanda yayi mafarki نعم وأن mafarkin da yake wajabta wanka. نعم وأن يستنى wajibi ne a gare shi yayi aswaki, نعم yanzu kuma a zamani yayi burushi, نعم ya wanke bakinsa ko ya hada da biyun. نعم وأن يمس طيبا إن وجد Idan kuma ya samu dama yana da hali ya shafa turare. قال أمر Amr ya ce أما الغسل فأشهد أنه واجب amma wanka na rantse shi wajibi ne, نعم وأما wujubus sunani. نعم وأما الاستنان والطيب فالله أعلم Amma aswaki Allah zumta mutum zai tawo sallar juma'a sai ya aswaki ko kuma sai ya shafi turare, ya ce to wannan ni ban sani ba, Allah ne masani. نعم واجب وأمر Shi wajibi ne waɗannan abubuwan guda biyu ko kuwa نعم ولكن هذا شو الحديث قال wannan sai dai ina cikin hadisin, نعم قال saboda abin da ya sa ya faɗa haka ai ba kowa ne yake da ikon samun turaren ba. قال أبو عبد الله Abu Abdullahi al-Bukhari ya ce هو أخو محمد بن المنكدر na'am. ولم يسمي أبو بكر هذا Mm. ورواه عنه بكير بن الأشد وسعيد بن أبي هلال وعدة وكان محمد بن المنكدر باب أبي بكر وأبي عبد الله باب فضل الجمعة babin da yake bayanin falalar ranar juma'a. نعم حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce من اغتسل يوم الجمعة wanda duk yi wanka ranar juma'a غسل الجنابة irin yanda ake wankan janaba, ثم راها sannan ya tafi a lokacin farko نعم وكأنما تقرب بدنك kaman ya bada wato tirkekiyar taguwa ne saboda Allah, shine ladan da za a bashi. To malamai sun yi saɓani me ake nufi da lokacin farko. To waɗansu dai waɗanda suka fi rinjaye cewa farkon lokacin sallah azhar shine lokacin farko ɗin, wato lokacin da ya zama rana ta karkata gabarin tsakiyar sama, lokacin farko na shiga sallah azhar to shine matsayin na farko. To saboda haka zaka ga idan ka auna lokutan da wanda ya je lokacin farko da wanda ya zo lokaci na biyu kamar da za mu karanta yanzu, da wanda ya zo lokaci na uku, da wanda ya zo lokaci na hudu, da wanda ya zo lokaci na biyar, da kuma wanda ya zo lokaci na shida, aka ce ba su mintuna ne, ba su fi minti 10 ko 5 ba idan sun yi tsawo kwata. To amma idan ka ce bai kai minti 20 ba, saboda idan ka ba shi minti 20 ko 30 to zai zama ya zama watakila hamma za a shiga cikin larurin sallah azhar din. To saboda haka malamai suka ce mintuna ne kaɗan, ba su fi minti 5 ba zuwa minti 10. ومن راها في
الساعة الثانية wanda kuma ya zo sallar juma'a lokaci na biyu فكأنما قرب بقرة kaman ya ba da sadakar saniya ce katuwa, ومن راها في الساعة الثالثة wanda kuma ya zo a lokaci na uku فكأنما قرب كوشا أقرنا kaman ya ba da sadakar rago ne tirkeke mai ƙahunhuna, ومن راها في الساعة الرابعة wanda kuma ya zo sallar juma'a a lokaci na hudu فكأنما قرب دجاجة kaman wanda ya ba da sadakar kaza ne, ومن راها في الساعة الخامسة wanda kuma ya zo a lokaci na biyar فكأنما قرب بيضة kaman wanda ya ba da sadakar kwai ne. فإذا خرج الإمام Saboda haka daga nan kuma babu wani lada da za ka samu, tunda ladan da ake rarrabawa ya riga Allah ya tsaye da shi a nan, saboda ne saboda ka yi sakaci, sai dai a baka ladan sallar juma'a, amma lada na wani falala na fifiko wannan mutum ba zai same shi ba. Kuma abinda za a ɗan ja hankali a nan shine yanzu mutane amfani ma suke da agogo, ba za su zo masallacin sai sun tabbatar da ma an yi kiran biyu, sun san lokacin da liman zai tada iƙama, suna zuwa kawai su abin da za su saurara a ce a daidaita sau su yi sallah kawai kowa ya taho gida. To ita kanta sauraron hudubar wajibi ne, ana ɗaukan ma kamar idan baka ma sami hudubar ba, kama sallar juma'a ka ta samu naƙasu, ba ma zancen lada ba, ta samu naƙasu, saboda tun daga nan ma aka ce daga nan mala'iku kuma za su naɗe takardunsu, daga wanda ya zo lokacin da ake ba da ƙwai, to daga nan za su naɗe takardunsu, rijista da suke yi, ɗaukan sunaye da suke yi, don ƙofar kowace masallaci akwai mala'ika wanda Allah ya wakilta shi zai danga ɗaukan sunayen wanda suka zo a wannan lokacin. Wannan ina shiga suna ɗaukan sunayensa suna bashi cewa ga ladan da ya kamata a bashi, ga ladan da ya kamata a bashi. To daga lokacin da masu ba da ladan kwai ya zama sun gama, to kuma su ma sai su naɗe takardunsu, saboda ne saboda su ma suna so su shiga wannan ibada a yi tare da su, kamar yadda yanzu wannan hadisin zai faɗa. fa'iza kharajar imamu idan liman ya fito ya hau kan mumbari ya zauna, to shine a wannan lokacin da suke naɗe takardunsu, kuma sai su saurari huduba, su ma wasu huduba za su saurara, to saboda haka ba za su shagala kuma da ɗaukan sunaye ba. Shi yasa na ce ba lada, sai dai ka samu ladan jam'i, amma ladan dai falalar juma'a ya riga ya huce mutum. Kuma idan aka haƙura a sati sau ɗaya ne, ya kamata a dinga daurewa ana zuwa akan lokaci, musamman ma su magabata da mafi yawancinsu ma suna barin komai ne sai sallama da shi ranar juma'a 12 rana, wanda zai zauna a manannonsa ma a cikin masallaci ya riga ya zauna, ana ta ibada, mai karatun alkur'ani yana yi, mai salati yana yi, mai zikirin lahi yana yi, har kuma a kawo waɗannan ma lokutan. Waɗansu kuma matan sallah asubahi, waɗansu na ɗaukar ita ma'anar ayat iza nudiya lissalati min yawmil juma'ati, sun ɗauka ma daga asubahi ne, min yawmil juma'ati. To waɗanda suka ɗauka min yawmil juma'ati ɗin nan tun daga sallar asuba ne, to mafi yawancinsu idan za su tafiya suke da shirin sallar juma'a, inda aka yi sallar asuba a nan za a zauna a ta ibada gwagwadon bakin iko, har kuma sai an yi sallar juma'a sannan kuma kowa zai koma gida. Wannan babi kenan. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى وابن
أبي هريرة أن عمر رضي الله عنه hakika sayyidina Umar Allah ya da gare shi بينما هو يخطب يوم الجمعة yayin da yake hudu ba ranar juma'a إذ دخل رجل sai wani mutum ya shigo cikin masallaci وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه sai sayyidina Umar bin Khattab Allah ya da gare shi yace لم تحتبسون عن الصلاة mai iksa kuke tsaro gabarin zuwa sallar juma'a kan lokaci نعم فقال الرجل ما هو إلا أن سمعت نداء sai wannan mutum ya ce ai babu wani abu da na ƙara kawai kiran sallah na ji sai na yi alula فلم ألم فقال ألم تسمع النبي صلى الله عليه وسلم قال ya ce sai na Umar ya ce da shi shin ba ku ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce نعم إذا رأى أحدكم إلى الجمعة فليغتسل idan ɗayan ku zai tafi sallar juma'a to lallai wanka باب الدخول إلى الجمعة wannan babi kenan da yake bayanin sannar shafa mai ranar juma'a idan an yi wanka din نعم to kan mutum ya fito furu-furu ya dan tsaya dan shafa mai ya dan gyara jikinsa inda fatar jikinsa ta yi taushi yayi kyau حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري قال أخبرني أبي عن ابن وليد عن سلمة نعم عن سلمان الفارسي قال قال النبي صلى الله عليه وسلم manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce لا يغتسل رجل يوم الجمعة ɗayan ku ko kuma mutum ba zai yi wanka ranar juma'a ba ويتطهر ما استطاع من دور ya tsarki gwargwadon abin da ya samu na yin tsarki wato kamar yanke farce dan gyara dai jiki haka ya dan gyara fuska ya zama ya fito fes-fes نعم ويدعي من دونه kuma ya shafa man shafawarsa نعم أو يمس من طيب بيته shakka ce ta mai ruwaya ko kuma ya shafa turaren gidansa ثم يخرج نعم ولا يفرق بين اثنين sannan ya fito ya taho sallah نعم idan ya shigo masallaci ba zai dinga tsatsallaka mutane ba yana raba tsakaninsu yana tsallake wasu ba ثم يصلي ما كتب له sannan ya sallaci nafila da aka rubuta a gare shi نعم ثم ينصت إذا تكلم الإمام wato shi ladabin shiga masallaci yana daga cikin samun lada cikakke kada ka dinga tsallaka mutane aka ce abinda ake so idan ka ga wata kafa a gaba kana so ka shiga ka zauna a gurin to ka je ƙarshen wannan sahun ya zama jikin tsakanin bango da mutum ka shige tana sai ka shigo haka zo wajen da ka gani sannan ka zauna amma ba a so ka tsallaka tsakanin mutane sai dai ka bi sahun ka kai ƙarshensa ka biyo ta jikin bango tsakanin wanda yake a nan ka biyo haka zo wurin da ka gani kana so ka zauna ɗin yana daga cikin ladabin samun cikakken ladan juma'a ثم يصلي ما كتب له sannan ya sallaci abin da aka rubuta zai sallata na lafula ثم ينصت إذا تكلم الإمام sannan ya yi shiru ya yi kawai idan limani yana hudu ba إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى face an gafarta masa abin da yake tsakaninsa da wata juma'ar mai zuwa to sai ya cika waɗannan sharuɗa to sai mu kirga aiko na farko gashi ya ce la yaktasir rajulu yawmul juma'ati ga wankan juma'a din na farko wa yatahharu masdadaha min duhulin yayi fes ya dan gyara fuska ya dan yanke farce shine na biyu wa yadhanu min dahanihi shafa mai uku ko shafa turare hudu sannan ya fito bai raba tsakanin mutane biyu ba biyar suma ya sali ma kutiba lahu sallan nafila shine ta shida sannan na bakwai ya shiru idan liman yana hudu ba to sai mutum ya cika waɗannan sharuɗa tukunna sannan zai samu Allah gafarta masa abin da ya gabatar daga wannan juma'a zuwa wata juma'a حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري
nace da Abdullahi bin Abbas ذكروا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال sun ambata cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce اغتسلوا يوم الجمعة واغسلوا رؤوسكم ku yi wanka ranar juma'a kuma ku wanke kawukanku إن لم تكونا جنبا ko da ba ku da janaba وأسيبوا من الدين. ku samu wani abu na da turare ku shafa. قال ابن عباس Abdullahi bin Abbas ya ce أما الغسل فنعم amma wanka ina ji wannan daga annabi sallallahu alaihi wasallama وأما الطيب فلا أدري. amma shafa turare wannan ban sani ba. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني إبراهيم بن ميسرة أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما أنه ذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم في الغسل يوم الجمعة. Hakika shi ya ambata maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya faɗa a cikin wankan juma'a. قلت لابن عباس Sai na ce da Abdullahi bin Abbas يمس ديبا أو دهنا shin mutum zai shafa turare ko ya shafa mai إن كان عند أهله. idan mutanen gidansa suna da shi ya ce da Allah su dan san masa نعم ya shafa. نعم وقال لا أعلمه. Ya ce wannan ban san shi ba. نعم Alhamdulillah.